Ban san hawa ba ban san sauka kadara ta faɗo mini. Ina cikin rayuwata a yanzu gashi kin dame ni. Abin da ke kai min Allah kaɗai zai ya saka mini. Tunda kin cutar da ni kin sa zuciya tana ta dana sani. Ba za ni manta da tun farkon haɗuwa na ni da ke. Ranar na ciwon ka sauri nake ga abokai jira na suke. Bayan na fito na ji sautin murya a gona tashi yake. Take anan na ɗauko wayata na duba ko da kira na ake. Ashe ba kira akai ba haushi na ji tafiya nake sai tsaki nake. Sautin murya na ji an ce malam tsaya kiranka nake. Take anan na waigo na hango mata gona ta hawa take. Nan na tsaya ta zo ta same ni ta ce yan wai ko yaya kake. Kallon ta shi na kama yi har na manta a inda ma wai nake. Take anan abin ya bani tsoro na ji tamkar mafarki nake. Sai ta yi du'a'i ta ce Allah sarki na gode maka. Na sha wuya ko da yaushe ina neman kara na tsaka. Na daɗe ina addu'a Allahu ya sa a ce na ganka. Da isa masauki na ciwon san da zuciya ke maka. Daga lokacin da na ji muryar ka zuci kamar ana min daka. Suna na Fatima 'yar asalin garin Kano nan nake. Sai ta ce yawan jin kalamai na da nake daɗi ke mata. Waka ta ko da yaushe in ta ji daɗi a rai ke sata. Wai ita in akai na ne komai zai faru sai dai ai mata. Dan ta riga ta faɗa tarkon so na babu hanyar fita. Sai ta ce gare ni taimako take so shin ko da zan mata. In taimaka in ɗau zuciya ta nima a rai na bata. Dan ta ji kafi duniya so na aranta shi ta rage. Sai na shiru gunta na rasa shin menene ma zan faɗa. Tausayinta shi ya kama ni zafi are kamar yaji mai faɗa. Ni ma tuni zuciya ta aminta da santa amma na kasa in faɗa. Sai ce mata kar ta damu ni da ita zami rayuwa amma ba faɗa. Take anan na ɗauke ta kai ta gidan mu umma nake mun faɗa. Ita 'yar ina ce waye danginta a wani gari take. Sai na ce a'a umma zauna mi magana komai na sani. Ita 'yar garin Kano ce ta zo ne gauna ta nuna mini. Kin ga shi masoyi ko da a ina yake ba abin ki bane. Shi yasa na kawo ta gunki ku gaisa domin kimin lamani. Daga nan umana ta ce ta yarda akai na komai ta sani. Ba za na cuce ta ba dan Allah amanar ta in rike. Daga nan da ni da ita min yarda da juna soyayya muke. Ko ina in an gamu ta rufe ayye zaton ko 'yan uwa muke. Sautin yayi karfi tsakanin ni da ita har kamar ni muke. Har wasu na kiran mu lailan madanu aso da mu kwatance ake.
ashe a can gidansu ba wanda ya san ma a inda mawai take. Sai na ji wai ashe yar yola ce ta fito neman ta ko ina ake.